Sangamiya ne a kwana biyu ya al'amura. Na ga miskon naka. Me ya faru? Kana son urgent tuki? Ba mai. It's simple ai ka shiga wayanka idan ka shiga sai ka je inda ake tura message. Ka danna kai kamar za ka tura ma wani message. Za ka ga keyboard zai nuna. Keyboard na nunawa za ka ga key. Ka danna key ɗin nan guda biyu ka ga mene kenan ka samu? Ka samu tuke urgently. Sai kai duk abin da kake so ka yi da key ɗin. Ka gane ai? Sha'i! Ba wannan kake nufi ba naira 2000 to ai ni din na sami 2000 din urgently ne? Ai sai na yi awa 8 kamun nan na kan iya samun naira 2000. Kai kawai da ka zo ka ce baka urgent tuke? Ba mana. This man! Kana bata rai da ni? Kan sake kiranka. To ni kan ma miss call naka na gani shi yasa na kira ai. Ni kan ma ka hutace ni in ba ka ba ma da kamun nan kaga ke guda ɗaya wanke din ba as urgent ba sai nan da sati 4 wato wata ɗaya kenan. Ka gane ai. To tunda ma ka hutace ni baka ba wanke balantana ma tuki. A huta gajiya. Yawa aje a yi ta abun nan hozlin ko a daina abun nan kiran mutane ana neman wajen tuki. Na gode. Yawa damina ya zo a je gona.